da cikin ginshikin rayuwa, babu yanda za a yi rayuwa ta tafi daidai idan an kyale ma'auna suna abinda sai ga dama a kasuwa. Kowa ya ci karansa babu baka, ba zai taɓa yiwuwa ba a yi haka kuma a zauna lafiya. A ganin idan mutane, yan kasuwarmu suke yi odar shinkafa daga waje, a sauke ta a bakin teku a Lagos, manyan motoci su ɗauko ta su kawo ta arewa, a kawo Maiduguri kawai a kawo Kano. Babu yanda za a yi daga kawo shinkafar nan Kano ko Kaduna ko Maiduguri ko Sokoto, daga kawo ta kai tsaye a wuce da ita kasuwa a sayar da ita ba zai yiwu ba. Domin lokacin da aka kawo ta a waje, an rubuta a jikin katon buhu kilo 50 ne a cikin kowane buhu, to su kuma ba za su sayar da ita a haka ba. Sai sun je sun juye kowane buhu a cikin suto ɗinsu, suna da ƙananan buhu wanda ba su kai kilo 50 ba, sun sayo ta akan kilo 50, sai su juya ƙananan buhu masu kilo 40 ko kilo 45, amma a rubuce kilo 50.